bi azumi ya kusa ka bani kudi na je ne shirye shirye. Wallahi an samu matsala ban fito da kudi ba kwata-kwata. Ga POS. An samu matsala kin ga ATM ɗina kariya a juna. To ka tura min ta wayan ka mana. Ai bani da bank application din. To kai download. Wallahi ba data. Na buɗe maka passport. Ya gashi na yi downloadin amma ba zan iya shiga ba sai na sa account number na kuma na manta ta. Da muka je banki rana ai na rubuta na check number. Gashi. Na sa password ina ba daidai ba sau uku. Sun kulle sun ce sai gobe zai biyo. To I love you babe. Me ke yaran gurin da su safa ka? Tun asuba ne ke nan gurin. Jira nake ka fito ka tura mun kuɗi.